Wannan shiri da za ku kalla tashar Sunna TV ce ta ɗauki nauyin fassara muku shi. Algaita da Studio. Godiya ta musamman ga waɗanda suka tallafa wajen ɗaukar nauyin wannan fasara. Muna musu fatan alkhairi duniyarsu da lahirarsu. Amin. Gargaɗi. Hukumar gidan talabijin ta Sunna TV bata amince wani ya sanya ko ya sarrafa wannan fasarar ba sai da izinin ta rubutacce. Yanzu dai tun da bayar da ba mu yi ba da Abu Talib, ina ga ai sai mu koma ga Muhammad din kai tsaye. Ko kada mu masa magana ne, ko kar mu yi muhawara da shi. Yadda zai ji daɗin faɗa mana abin da muka tsani ji? Muhammad bai yi wani yunkuri na yakar mu ba. Iyakar abin da yake da'awar addininsa da baki, kuma kai ne ka fi kowa fasahar magana a cikin mutane. Idan mutane suka ji kayi muhawara da shi kuma ka samu nasara akan shi to, watsar da shi za su yi. Idan aka san haka ta kasance fa. To wannan kuma sai ku tuhumi kawunanku. Wa zai yi wannan aiki? Na rantse da Ubangijin Ka'aba, ni ne ƙaraminku, izuwa ga manyana nake duba. Maganarka a yau ta nuna mana cewa ba da yawan shekaru ko matsayi ake auna fikirar mutum ba, face da adadin hikima da kuma azancinsa. Wannan magana haka take, shakka babu. Sannan Umar da Quraysh ta naɗa ka a matsayin wakili kuma kakakinta. Ai, duba ta yi ga waɗannan abubuwa da na lissafa a gare ka. Karka tilasta na Abul Walid, na rantse ba zan yi ba, muddin ga ka. Ga Suhail ibn Amr, mafi iya magana duk cikin Quraysh. Ga Abu Abd Shams, wanda ya fi mu shekaru. To, shikenan Abu Abd Shams. Sun ɗora babanka nauyin. Wana ce ba hakan alheri ne ko sharri? Ya mutanen Makka! Ya mutanen Quraysh! Mutanen Makka! Ku saurare ni! Ku shaida ya ku mutanen Makka cewa a yau na 'yanta Salim kuma ya dawo matsayin ɗana. Daga yau sunansa Salim bin Abu Uzaifa, ɗan Utuba bin Rabi'a.
yana da gado na ina da nasa. Amma na yi wa Salim murna. Murna ya kamata bawa ya yi idan aka ‘yanta ɗan uwansa bawa. Ba ƙyashi nake ba in ma haka kake nufi. Ɗin ma, ƙyashin nake, hassada nake masa. Bai gama ‘yanta shi ba ma ya mai da shi ɗa, tare da ba shi damar gadarsa. Ko dan saboda shi balaraban bawa ne, mu kuma ga mu baƙaƙe, sannan kuma bayi. Idan akwai mahalicci, me yasa yayi farare kuma yayi baƙaƙe? Ka tsani launinka ne washi? Kai baka tsana ba? In na hakan ai na tsani kaina ke. To ni kuma na tsani nawa dan kaina. Ta ya zan so shi bayan akan shi ake wulakanta ni? Da a ce ni irin su ne ba za a yi haka ba. Yanzu ai kai irin su ne washi. Irin su? Ba gashi kana kallon launinka da irin idanunsu ba? Idan kai bawansu ne, to ai su kuma bayin muradansu ne. Ba sa iya ganin gaskiya, kullum a cikin bata suke. Wannan abu da nake ji daga bakinka bakon abu ne. A yau ina tsaye wajen da su shugaba suke zaune, sai na fahimci a duk wajen babu wanda ke da kwanciyar hankali da nutsuwa kamar ni. Shi ne kake tuhumata da mafarki. Me tunaninka akan batun da muka ji Qurayshawa suna yi yau? Wace magana? Kamar ya? Kana bawa da kunnuwanka amma baka ji? Ni babu abin da naji sai Abu Huzaifa a lokacin da ya yanta Salim. Kana tsaye a wajen amma baka ji komi ba? Ubangidana ya koya min cewa a duk lokacin da nake wajen taron su kada na saurari komai. Harkar su ba tawa bace. Aka ban umarni cikawa nake. Kwarai. Na san suna magana ne akan Muhammad da addininsa. Me ra'ayinka? Ra'ayina akan me? Wai zolaya kake ji ne dan hamama? Ta ya za a yi bawa kamata ya yi ra'ayi dangane da matsalar Quraysh? A nan ra'ayi yake. Da kuma nan, mutum kansa yake fara ganowa tukun. Mutum? Yaushe zan fara ansa wannan sunan? Me yasa zan damu da wani Muhammad? Za ka sani yayin da ka yi bincike ka gano. Ba na buƙatar haka kafin sanin me ra'ayina. Kenan kana da ra'ayi? Ra'ayina shine san ban damu da addinin Muhammad ba kamar yadda ba ruwana da na Quraysh. Wannan duk matsalarsa ce, ni san bata shafe ni ba. Ka sani, ba ga Qurayshawa kaɗai aka turo Muhammad ba fa. Kuma ba ga Larabawa kaɗai ba. Shi manzo ne zuwa ga dukkan mutane. Larabawa, baƙaƙe, da kuma kowace nau'i na mutane. Ta ya aka yi kasan duk wannan ɗan hamama? Da a ce ka saurari batun da ake kamar yadda na yi, da ka san duk wannan. Ka ce zuwa gaba ɗaya mutane? Ga 'yantattu da bayi? A ce zuwa gobe na fito na imani da Muhammad zai raba ni da bauta? Da ka mai da hankali ka ji abin da Qurayshawa suka ce, da ka san cewa suna matsananciyar gaba da shi. Duk da cewar shi ma ɗaya daga cikinsu ne, kuma shi ne mafi da'a. Ji kawai kake idan ya ce musu 'yan taka, sai su 'yan taka? Ita gaskiya ba abinta bisa sharaɗi. Nemanta ake domin matsayinta. Sannan ita ba a auna ta da wani farashi. Sai dai ma a cutar da mu sanadin riƙe ta, har izuwa ranar da za ta yi nasara. To daga nan ne za a yi wa kowa hukunci bisa adalci. Anya kuwa wannan duk yadda ka ji haka aka faɗa? Da gaske ne? Kai, Ibn Abi Quhafa? Mun ɗauke ka a matsayin ɗaya daga cikin zagakuranmu. Sai ga ka a farkon bin wancan bauɗaɗɗen. Hakan bai ishe ka ba har da ma janyo wasu zuwa wannan shirman. La'ana a gare ka. Kai kuma ɗan ƙaramin alhakin makiyayi.
Daga samun 'yar ƙaramar dama har ka fara jin kai wata tsiya ce ko? Daga cikinmu babu wanda zai ƙara baka wata dabbarsa ka kula masa da ita. Har sai yunwa ta kashe ka. Karen kiwon tumaki ya fi ka da ire-iren ka amfani. Nan kusa, za ka ɗanɗana uquba da bala'inmu. A lokacin magani idan shi wannan, ko wani daban zai iya baka kariya daga gare mu. Babu wani a halin da zai baka kariya, domin kai ƙazanta ne. Zaman lafiya tsakaninmu da marasa sani. Abin da za ka samu shine haka. Manzon Allah ya yi gaskiya. Tabbas wannan shine Abu Jahal. Baka jin mamaki yadda Allah ke rabuwa da su da zagin su, musamman suke kiransa bayan sunansa Muhammadu manzon Allah. Wallahi sauran kaɗan na rama masa duk da zan iya rasa raina. Ya umarce mu kada mu haka. An turo manzon Allah ne a matsayin rahama don wa'azantarwa da kashedi ta hanyar amfani da hikima da kyawawan ɗabi'u. Za su koma ga Allah. Sannan kuma ɗan Mas'ud, kana da haddar Ƙur'ani. Ya za ka manta maganar Allah da yake cewa kada ka zagi kishiyoyin da suka yi wa Allah, domin hakan zai sa su zagi Allah cikin jahilci. Mun sa kowace al'umma tana ganin ayyukanta su ne daidai, ga Ubangijinsu makomarsu take, kuma zai musu bayan duk abubuwan da suka aikata. Allah da manzansa sun yi gaskiya, sai na ji tamkar yanzu na fara jin wannan aya. Maraba da zuwa kawo. Ba ruwana da wata marabarka, ba na ma kashe ni ba dan gidan hantama. Akan me ka mun kashe din? Na ce kada ka ja da ra'ayina a gaban jama'a. Baka ga yadda Utba bin Rabi'a yayi ba ra'ayinka bane, ni kuma ya soki nawa. Ko so kake a ce Umar mai hikima ne, ya ma fi kawunsa hikima. Abin da ya kawo ka kenan yanzu? Ka saurari ni Abul Hakam. Me yasa ma ba za ka kira ni Abu Jahal ba? Kamar yadda Muhammad da sahabbansa ke kira na. Ba haduwa muke don jin ra'ayoyi ba? Mai amfanin haduwar idan kowa ba zai kawo ra'ayinsa ba, ta yadda daga ƙarshe za a bi wanda ya fi. Idan ba haka ba, kowa zai riƙe ra'ayinsa ne, kuma a hakan ba lalle a samu mafita ba, sai dai ga mafi ƙarfi. Shakka babu wanda ya fi ƙarfi shine mai mafita. Kaga kenan mutane yaren takuba za su koma. Wanda aka fi ƙarfi shi kuma zai shirya tugu ga wanda ya yi galaba. A'a Abul Hakam. Dan na faranta maka ba zan ki faɗa ra'ayina ba. Babu tantama ina gaba da Muhammad akan addininsa amma... Wace hayaniya nake ji haka? Lafiya? Kamar wasu masu faɗa da juna? Ka tambayi wannan ɗan naka. Yana abu kamar wani wanda baka koya wa girmama na gaba ba. Musamman ma waɗanda suka kasance danginsa. Sannunku da zuwa, mara balale, ku shigo. Sannunku da zuwa. Yauwa, maraba. Sannunku da zuwa fa, sannunku. Sahala, ga mahaifinki da yanki da mahaifina da yana, ki zo ku gaisa. Me yasa ina babanka baka fara gaya min ba kafin ka gaya wa mutane? Ga sirikin kama Abu Yazid. Menene yasa baka tuntube ni ba? Gani ne a wacce ranar ka nuna rashin jin daɗin ka sosai. Da ka gani ni da Salim muna cin abinci a faranti ɗaya. Abin da bana so kuma bai dame ka ba. Fata na ka so abin da nake so. Da kuma wanda nake so. Idan kuma na kifa. Ni sai in iya bakin kokarin wajen faranta ma. Amma kuma idan dacewa ta bayyana a gabana, zan ajiye komai na bita. Baba? Baka da wannan lokaci kawo. Shin ke ma? Kina farin ciki akan abin da mijinki yayi dangane da Salim? Ta yaya zan yi bakin ciki bayan kamar ɗana yake? Kuma bayan hakan ma ko da ban so ba ai ba na ita mijina ba. Idan kuma na yi hakan, baba kai za ka fara mun faɗa. Salim. Shugaba. Matso kusa. Zauna. Ka bi umarnin kakanka mana yaro.
Salim, ka sani cewa ban goyi bayan abin da Abu Huzaifa ya maka ba ko kaɗan. Amma tun da ya riga ya aikata kuma har ya kira mutane sun shaida, yanzu ka zama ɗaya daga cikin ahalin gidana. Duk abin da ya shafe ka ko ya tozarta ka, mu ma ya shafe mu kuma ya tozarta mu duka. Muna biyayya ga al'adun mutanenmu, ba ma wasa da ita. Saboda haka ka riƙi babanka Abu Huzaifa, sannan ka kyautata masa kamar yadda yake maka. Ba zan taɓa rabuwa da shi ba har ƙarshen rayuwata, kuma na shimfiɗa rayuwata a kansa. Baba, dama na san kai ne mafi hikima, sannan kuma mafi kamala. Sam ba buƙatar ka wani tara min ƙasa yaro. Kai ɗana ne, da za ka yi abubuwa kamar yadda nake so, da na buɗa maka ta yadda za ka gaji ni a matsayin shugaban ahalinmu a bayana. Kamar yadda na taɓa gaya maka baba, ba na ganin na cancanta. Ga yana Walid ya fi dacewa sama da ni. Kawo min ruwa in sha Salim. Khalid ya lashe wannan. Ka binciki idanunka. Ai ka yadda da karkon idanu a tseren farko da yake kai ne ka lashe. Yanzu kuma da baka ci ba shine zaka zarge su? Kawai baka so ne a ce Umar ya tsere wa Khalid har sau biyu a jere. Kasancewar dan uwanka ne kuma dan ahalinku na Magzum. Shi yasa kai da faduwarsa ta farko ta biyu kuma kaki. Kai ba irin alƙalin da muke yarda da hukuncinsa bane. Shi dan wana ne kuma kabilar mu daya, amma kuma ai kai dan yayata ne. Saboda haka ni kawunka ne. Haka. Kai hakan ne kafin ka nuna son kai akan dan uwanka. Su fa mutane san ba iya musu a rayuwa a yashi. Na rantse haka ne. In kana so ka galabaita, to ka tsaya za ka wa mutum biyu alƙalanci. Kaifa. Me kace? A ganin ka waye ya ci wannan tseren? Wannan na sanya kuɗi na akan sa mana. Ni kenan. Wato akan sa kasa kuɗi saboda ni kare na ni ba? Kaga so biyu fa ina tatar. Sau biyu? Da fara akan ka na sa kuɗi. Sai kuma kai nasara. Ya raba tattabasa a tsakaninmu. Ni a na fara kai kuma a na biyu. Me yasa ba za ka ce na raba yaƙini na a tsakaninku ba? Umar a tsere na farko, kai kuma a na biyu. Kuma sai gashi ya lashe a duka tsere biyu. Amr bin As akwai sa'ar gaske. Ai kuwa ka saba lissafi, ba sa'a bace. Kallon dokin Umar ne bayan sun kammala zango na farko. Ai sai na lura yana ta haƙi alamun ya gaji sosai ba kamar dokin Khalid ba. Nan na gane cewa ƙarfinsa ya ƙare. Ba lallai kai a zango na biyu ba. Ashe kaga kenan dokin ne ya gaza ba mahayinsa ba. Ai ko doki shine na biyun mahayi. Kar ka bankar gaskiya Umar. Wancan ba Hamza dan Abdul Muttalib bane? Kwarai kuwa shine. Farauta zai fita yadda ya saba. To mu ma mu raka shi farautar mana. Bayan takaddamar tsakaninmu da Hashimawa? Ai shi Hamza bai anshi addinin Muhammad ba. Kuma ma mu kam ai manya sun hane mu da shiga wannan maganar. Banda Umar. Ya ja matsayi ya jingine manyan adi. Amma fa gaskiya ƙwararren mahayin doki ne. Babu wani matashin bakureshen da zai nuna maka sutura da iya shiga. Barka da safiya. Barka da safiya. Ina zuwa Abdullah. Zan je wani abu ne. Shi kuma abin ɓoye mun shi ake? Ai ba abu ne na bayyana ko ɓoyewa ba. Ba za ka je wajen taron jama'ar ku tare da babanka da ɗan uwanka ba? Ko kuma ba ka son kasancewa tare da babanka ne? Ba na ƙi kuma ba na marari. Idan har tarayya da ni kamar tarayya da kowa take to ka zo mu je tare. Kowace ƙwarya da abokiyar birminta. Ni kuma ƙwarya ta bata ma ba kenan. Baba ni fa samsam ba na son na jayayya da kai. Kai kullum aka ce za a yi abu sai ka kawo uzurin kinyi. To me kullum kuke yi a wannan taron naku da ya wuce musu akan Muhammad da sahabbansa? Da kake wannan maganar kai baka san illar da yi mana bane? To ka gaya min baba wace illa ya muku?
ya tozarta mana addini da kuma gumakanmu. Kenan gumakan ba za su iya rama kansu ba sai da taimakawar ku? Ba wajen su kuke zuwa da bukatun ku ba a yayin da kuke cikin wata matsala? Shin ba a wajen su kuke neman taimako ba kuma gare su kuke koma idan kuna neman haske a lamuran ku? Da hukuncin su kuke dogara. Shin ba ku musu baiko domin ku faranta musu? Su ne ya kamata ai su kare kawunan su kare ku. Ku bar Muhammad da gumakan. Su za su ji da shi. Sai dai in tantama kuke akan ikon su. Bar nan mara albarka, ba na bukatar ka. Dube ka. Baka da wasu kayan ne da zaka sa da suka fi waɗannan tsummo karan. Me kake so ne mutane su she a kanmu? Kada ka damu baba. Kowa ya san kai mai kyauta ne da kyautatawa. Ba mai zagin ka akan haka. Mutum kuma yana yi, shigar ɗan uwana za ta ƙaryata shi. Ko za mu tafi tare ne a Abu Jandal? Kai Abu Jandal, tare da ni za ka fita. Sam ban san me ya samu wannan yaron ba. A ce yaro ba zai mun biyayya ba bayan gaba ɗaya ahalin Amir ibn al-Ai suna mun biyayya. To ya aka ce baban ku ɗaya, amma kwata-kwata kun bambanta da juna. Mun bambanta kamar ya baba. Kai ladabi shi keke da keke. Ban taɓa kallon ladabi da keke da keke a matsayin kishiyoyin juna ba. Ba lusaranci bane kishiyar keke da keke, rashin da'a kuma kishiyar ladabi. Wasu ɗabi'u ne daga cikin waɗannan suka bambanta ni da ɗan uwana, ko kuma dukkansu ne. To fa, ya kai yau duka yayana biyu suka kasance suna fidda kalamai haka. Babanmu muka yau, Suhail ibn Amr, kakakin Quraysh. Amma duk da azancinka baka iya da Abdullah ba a yau kam. Waye daga cikinmu zai kare ɗayan? Ku za ku kare gumaka, ku su za su kare ku. Muna ba su kariya ne saboda su ba mu tsari. Ta yiwu hakan. Jama'ar Quraysh, gashi lokacin ibadu ya karato, jama'a za su halarto daga sassa daban-daban, kuma duk yadda aka yi sun samu labarin mutuminku, saboda haka dole ne ku yanke batu a kan shi, dole mu kiyayi ra'ayoyi masu saɓani da na juna. Yawwa Abu Abdishams, ka yi muhawara da Muhammad ka kuma saurare shi, ka gaya mana, a naka tunanin me ya kamata mu tsaya a kai? A'a, na fi so ne na ji daga ra'ayoyinku. Kawai cewa za mu shi boka ne. Gaskiya ina ga hakan yayi. Ai kuwa mun san cewa shi ba boka ba ne. Muna da sanannun bokaye fa. Yanayin batun sai ya sha bamban da irin nasu. To za mu ce shi mahaukaci ne. Mahaukaci ko? Shi ba mahaukaci ba ne. Mun san hauka da kuma ta'adarta. Al'amarinsa babu gane-gane ba, zage-zage ba doke-doke. To mu ce mai waƙe ne. Mun san komai akan waƙe, haka zalika mun san nau'o'insa, mun san hawarsa da saukarsa, kaifinsa da taushinsa, kalamansa ba na waƙe ba ne. To mu ce matsafi ne. Kuwa, shi ba matsafi ba ne. Mun ga tsafi da kuma matsafa, a lamarin Muhammadu ba wani siddabaru. To yanzu me za mu ce kenan Abu Abdishams? Na rantse. Maganar Muhammadu tana da daɗi kuma tana cike da ƙawa yadda kuka san bishiyar dabino mai manya kuma zaƙaƙan yaya. Duk waɗannan maganganu da kuka kawo a kansa kai tsaye za a gane ƙarya ne. Kenan sai mu ce wa Larabawa maganganun Muhammad kyawawa ne masu daɗi, sannan kuma sai mu ce musu su ƙaryata. Wannan wani irin abu ne Abu Abdishams? Abin da zai fi kama da gaskiya shine mu ce masihirci ne. Masihirci wanda yake kulla asiri mai farraka iyaye da yaya, mai farraka mata da mijinta, sannan mai farraka tsakanin 'yan uwa. Shin abin da na faɗa ya yi magana ta gaskiya, ban san da me zan danganta shi ga Larabawa ba in ba masihirci ba.
na rantse daɗaɗan kalamansa su ke raba tsakanin iyaye da yaya da yan uwa. Da zarar ya yi magana sai mutum ɗaya ya yarda da shi, ɗaya kuma ya bijire, daga nan kuma sai jayayya. Me yiwa maganar ka haka take baba? Maganar da ka faɗa ta gamsar da mutane. Ka tambaye mu, ni kuma zan gaya maka. Na ji mamaki baba. Ta ya za ka lamunci wannan tufka da warwara? Shin ba kai ne kai wa Kur'ani kyakkyawar shaida ba? Na rantse ko ɗaya daga sahabban Muhammad aka ce ya yi bayani akan Kur'ani, bayanin shi ba zai kai naka ba. Amma ta ya za ka ba mutane shawarar cewa su ce sihiri ne ba komai ba? Me amfanin ƙagen baba? Kai dakata mana alwalid. Wannan kamar kana tuhumar baba ne da ƙage. A'a, fata na ya kubuta daga shi. Haka ne, mutane sun bi shi duk da sun san cewa ba haka abin yake ba. A bisa shaidawar baba, nan gaba za su tuhume shi da hakan. Duk da a yanzu sun yarda ya saba wa ɗabi'ar Laraba babban su ya faɗi ƙarya. Su kuma baƙin Laraba da za su zo ibada za su saurari Muhammad kamar yadda baba ya yi, kuma za su gano abin da baba ya gane. Mutane ne masu basira, domin kuwa suna da kunnuwa tunani da zuciyoyi irin namu. Daga nan za su fuskanci kasafin da muke yi wa Muhammad, za su gane sharri ne da zalunci. Kowa ya san Laraba sun tsani waɗannan ɗabi'u. Ƙwarai, na rantse da lata ka faɗi gaskiya Walid. Gaba ɗaya wannan al'amarin ya ruɗar da ni ne. To kai ka ba mu shawararka. Me za mu faɗa wa mutane? Da me za mu tuhume shi? Na rantse na kasa gaskata kunnuwana. Ku faɗa wa mutane magana a yadda take. Idan har muka yakato taimaka Muhammadu muke sabanin kanmu. Idan ba kwa so ku faɗi gaskiya, to kawai ku yi shiru. Kawai abin da za mu iya yi shine mu iya bakin ƙoƙarinmu kada mutane su haɗu da shi. Na ga ya zaƙe yana ta farfetsi alhalin mutum ne mai raunin murya da na jiki. Khalid, kada kai mummunar magana akan ɗan uwanka. Duk da ba babar ku ɗaya ba, ɗan ciki na ne, kuma a ido na ɗaya kuke. Kada ka nuna feleke saboda gadara da ƙarfin jikinka, ko kuma saboda kai ne shugaban rundunar Quraysh. Ban yarda ba, ban lamunta ba. Mutane iri biyu ke shura a cikin Larabawa. Na farko da takobinsa, na biyu kuma da juriyarsa da kirkinsa. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. Me haka? Me haka? Kai canka ya Abu Huzaifa, kai canka, kai can mahaifiyarka, kai can mahaifinka. Ban taɓa tunanin zan ga wannan abu ina raye ba. Idan mutane suka gane wannan al'amari me tsance musu? Waɗannan mutane baba, sai in ji tsoron mutane a maimakon Allah? Hakan Allah ya ce ka kasance mara biyayya ga babanka? Ya umarci ne mahaifina biyayya har mutuwa, ya kuma jingina wannan umarnin da kaɗaitakarsa wanda shine ruhin musulunci. Ya ce ubangijinka ya shar'anta. Maza Salim, karanto ita wannan ayar. Ubangiji ya shar'anta cewa kada ka bauta wa kowa sai shi, sannan ka kyautata wa iyayenka. Yayin da ɗaya daga cikinsu ko duka biyan suka tsufa a gabanka, kada ka ce musu uffan ko ka ɗaga musu murya. A koda yaushe ka musu magana cikin tausasawa, sannan ka shimfiɗa musu fuka-fukan tausayawa. Sannan ka ce ubangiji na ka yi musu rahama kamar yadda suka yi mai ina ƙarami. Tabbas ana buƙatar kowa daga cikin mai kyauta wa iyayensa, ko da ba su imani da Allah ba, amma idan suka hana mutum bin Allah ba zai musu biyayya ba, amma dole zai ci gaba da kyautata musu. Idan suka yi yunkurin sa ka yi min kishiya akan al'amarin da baka da ilimi a kai, kada ka yi musu biyayya, amma duk da haka ka ci gaba da kyautata musu a rayuwar duniya. Wannan wanda a da bawanka ne yanzu shine jagoranka a karatun Kur'aninku da kuma ilimin addininku. Hakan ne yasa da na shigo naga shine ma yake jan ku sallah? Baba, wannan baiwa ce da Allah ya bashi.
wuyar ta ji aya daga bakin manzo Allah tsab zai haddace yana taya ni koyar karatu yana kuma jana sallah ba aibu a wannan. Lalle gaba ɗaya duniya da waɗanda suke dauranta sun haukace duk kuma a sanadiyar Muhammad ya cicciɓo na can ƙasa ya kuma ƙasƙantar da na sama. A'a yana daidaita su ne a matsayi ɗaya ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah wanda a nan yake. Allah ne kaɗai ya sani shi ke auna wanda ya fi. Idan har da gaske ne cewa ya ce ku zama masu biyayya ga iyaye, to wannan wai ita ce biyayyar? Ka watsa min ƙasa a fuska ka sauya addininka. Kuma sanadiyar biyayyar ina gaitar ka addini na. Na rantse ba zan ansa ba. Quraish ba za ta ce Utba ya sauya addini ya bar mutanensa ba. Ya isa. Wannan musun da kake da ni, na rantse lalle dole ka koma addinin babanka kuma addinin mutanenka. Ka rantse? Da wa ka rantse? Da Lata da Uzza? Da gumakan da kuke sassaƙawa? Bayan kun gama sassaƙa su ku rusuna musu, daga nan sai abin da aka sassaƙa ya koma mahalicci? Abin da kuka ƙaga sai ya zama maƙagi? Shin wannan ya fi? Ko kuma Allah ɗaya mai girma? Wanda ya halicci mutane ya kuma umarce su da su bauta masa shi kaɗai? Ka zama mai tausayi kamar yadda kake so Allah ya tausaya ma. Ka zama mai uzuri kamar yadda kake so Allah ya maka uzuri. Ka kyautata kamar yadda kake so Allah ya kyautata ma. Ka zama mai kyauta kamar yadda kake so Allah ya maka. Ka zama mai karamci kamar yadda kake bukata daga Allah. Ku zama al'umma ɗaya kamar yadda Allah ke ɗaya. Wanne ne yafi wannan ko kuma rabar-raban gumakanku kamar rabo kawunanku? Gumakan da kuke sassaƙa su a irin fasalolin da kuka dama? Tun yaushe ne abubuwa suke a birkice? Wai mutum ne zai halatta abin bautarsa? Me yake faruwa a nan? Dole wani abu babba ne ya sa ka tura a yi kiran mu. Sai ka yi musu bayani Abu Huzaifa. Ka yi wa mijin 'yar uwarka bayani. Ka yi bayani wa sirikinka Abu Yazid. Ka yi bayani wa 'yar uwarka. Menene ka aikata haka? A wannan lokacin da muke ciki akwai abin da ke faruwa ne banda abin da Muhammad ya aikata? Ɗanka ya ajiye addini ne? Ka watsar ba? Abin da kai kenan ko? Ubangiji ya bakanta fuskar ka ya kuma bakanta abin da ya kawo mana wannan rana. Wannan zub da kima. Wannan zub da kima. Ku daki wannan jahilin butulu. A turo masa matasan ahalin Abdishams su wahalshe shi su garkame shi har sai ya dawo hanya. In ba haka ba ya zubar mana da kima har abada. Ki tattaro kayanki ki biyo ni. Ba za ki ci gaba da kasancewa matarsa ba tunda ya kafirta. Ni ma addininsa nake bi baba. Ba zan bar shi ba kuma ba zan bar addini na ba. Kai canki kun zama tsinannu. Ubangiji ya ɗebe muku albarka. Ni da Abdishams kullum kokarin mu raba mutane da Muhammad. Mutane kuma suna mana biyayya. Shi kenan kawai a cikin gidajen mu sai yayan mu su dawo abokan gaba. To yanzu da irin wannan me tasirin mu a cikin mutane? Ce mana za su yi ku fara kashe wutacen gidanku tukunna. Kuma sun yi daidai in suka faɗi hakan. Da muhawarar da kuke ta tafkawa akan Muhammad. Ku yi gaba sannan ku dawo baya. Ku fara ta kan naku. Ta yadda za ku burge mutane. Mutane kaza ina kiran ku akan gaskiya ku kuma kuna kira na zuwa bin ta mutane? Gaskiya ita ce maka samu mutanen mu a kai kuma su ma gado suke daga kakanninsu. Waye ya fi? Wanda ya yi wa kansa zaɓe ya kyautata aiki domin gobansa ya kuma share wani bai hanya? Ko kuma mai yin biyayya ga matattu yana alfahari da bayansa? Kuna ta cewa mutane wai su ma mutanen? Ba kwa ganin mabiya Muhammad sun karu su ba mutane ba ne? Ina za ku shiga a yayin da lokaci ya yi Allah ya ɗaukaka addininsa. Da yardar Allah hakan zai faru. Me za ku ce idan yawancin mutane suka bi cewa za ku yi da farko? Addinin ƙarya ne yanzu kuma ya zama na gaskiya? Haka ake tantance gaskiya? Idan ko haka ya faru kuna raye to mutane sun samu rinjaye a kanku. To a wannan lokaci ya matsayinku zai kasance. A halin yanzu kuna gaba da annabi ne saboda kuna tsoron taɓuwar matsayinku. Idan kuna so ci gaba da kasantuwa to ku karɓa addinin Islam ta yadda matsayinku ba zai taɓu ba kamar dai yadda yake a lokacin jahiliya. Ko kuma dai kamar na wancan ba? Ko kuma ma ƙasa da haka ba?
tun da shi yana daga na farkon karɓan Islam. Wannan ya nuna dole mu daɗa ƙaimi a cikin gaba da Muhammad. Kana mu hana mutane saurarensa don kada ya samu ƙaruwa. In ta kama a sa takobi. Duk wani ƙarfi daga Allah yake. Allah shi kaɗai ya ishe ni. Wannan abu ya ishe ni haka. Ya ishe ni. Abu Sufyan, ba za ka zauna ka saurare ni ba? Ba abin da zan ji. Kaifa, Abu Yazid. Kaifa ya ɗan uwana, mahaifin yana jin tsoron mutane saboda sun naɗa shi shugaba. Kai kuma matashi ne mai kaifin zuciya. Babanmu ba zai bar mutanensa ba, ni kuma ba zan bar shi ba. Ko da a ce zai ja ka zuwa wuta? Wuta ba na fahimtar waɗannan kalaman. Lahira, aljanna, jahannama. Zan so na yi maka dukan tsiya sai dai maƙiyanmu za su yi murna. Yanzu zan jira tukunna na ji me baba ya yanki. Ya ku larabawa masu daraja, kun sani cewa mu ne haram ke hannunmu kuma mu ne muke kula da shi. A duk lokacin da wani ya yi ƙoƙarin cutar da mu, Ubangiji zai daidaita shi, sannan zai yi masa hukuba. Kun kuma san me ya faru da waɗanda suka zo da giwaye. Yanzu ga wani da ya bujiro daga cikinmu, wanda mun tabbatar kun ji labarinsa. Yana ikirarin akwai hujjoji a maganganunsa, amma san ba gaskiya a ciki. Yana janyo rarrabewar zumunci, yana ƙaryata kakanninmu, yana kuma tozarta mana ababen bauta. Sai gashi kaskantattun cikinmu da miskinai su ne suke binsa. Ina gaya muku wannan ne saboda ɗan cikinmu ne. Ɗan cikinmu ne, ɗan kabilar Quraysh. Ni ne na farko da ya kamata a ce na ɓoye wannan shari nasa daga wakilcin larabawa, ko dan saboda ɗan wana ne, amma ya zo ne da gagaggen al'amari, yana yadawa, yana kiran mutane zuwa gare shi. Na san cewa idan har ban ƙaryata muku shi ba, zai sa ku ƙaryata mu. Da ban nesanta kaina daga gare shi ba a gabanku, da kun tuhume mu akan ta'asar da yake aikatawa. Saboda haka ya wajaba a kanmu mu ba ku shawara ta gaskiya, kamar yadda muka riki wannan haram din bil haƙi da gaskiya. Mun tattauna akan wannan al'amari kan zuwanku, muka ce mu ɓoye ne kasancewar shi dan uwanmu ne kuma dan uwanmu na jini, ko kuma mu yi kashedi ga larabawa dangane da sihirinsa. Sai muka zaɓi alherinku sama da alherin shi, duk da cewar shi namu ne. Ya ku larabawa, na roge ku don alfarmar wannan waje, ku yi adalci. A ce abin da ya kirkiro alheri ne, shin wai ba mu ne za mu fara binsa ba ne, kasancewar mu ne jama'arsa? Za mu bari ya je ga wasu ne muna ji muna gani ya tsallake mu bayan cewa yake. Idan har muka bi shi, duka sauran larabawa za su zamto a ƙarƙashinmu, mu ko muka ce masa, ai ko sauran larabawa sun san haƙƙinmu da matsayarmu, akan meye za mu yi gaba da su. Wannan mutumi masihirci ne, mai son farraka mutane da jama'arsu da ahalinsu, sannan tsakanin shugabanni da mabiya. Samson mu mun ki mu bi tsarinsa. Shin ya dace abin da muka kiwa kawunan mu kuma mu bari sauran larabawa su fada cikinsa? Bai dace ba hakan. Ya saba wa kamala. Saboda haka ku ƙi shi yadda muka ƙi shi, ku watsar da shi irin yadda muka yi don ku kubuta daga sihirinsa. Kun ga sai ku kammala ibadar ku koma ga iyalanku cikin ƙoshin lafiya. Wannan magana haka take. Ni baffansa ne, baffan Muhammad, ko kuma ce baudadde. Baudadde, ni ne ya kamata na fara tsaya masa na kuma ba shi kariya. Amma sanin ya kamata ba zai bar ni ba. Ba zan ɓoye gaskiya ba saboda dangantaka ta. Saboda ita ce wasiyar babana Abdulmutallib, kun san shi sosai. Wagogin yabansa sanannu ne ga kowa. Da na kasance ina ƙaunar wannan Muhammad. Baudadde kai, ‘ya'yana biyu maza sun auri ‘ya'yansa.
daga baya da ya zo ya fara wannan da'awar ƙaryar na fito na sallama shi na nesanta kaina da shi sannan na sanya yayana suka saki yayansa. Tabbas a da na so shi amma na fi son addini na sama da shi na kuma fi son wannan garin sama da shi. Ina ƙara shaida muku cewa makaryaci ne mai ƙarya. Ku yi kafa da shi ku nisance shi saboda ku kubata daga sihirinsa. Kun dai ji daga bakin babbansa, me kuma ya rage da za a faɗa? Babu wani abin da ya rage kuma da za a faɗa. Ƙafafuwanka sun sare ne sun gaza ɗaukar ka, da za ka yi tafiyar ka bar ni. Haba baba, me yasa za ka min faɗa bayan Abdullahi shi gaba ɗaya makin zuwa ya tare da kai? Shi wannan aina cire hannu a kansa. Me zai same ka idan ka jira na har na gama? Baka san cewa za ka koyi iya magana ba? Baka san kaifin kalaman ya zarce kaifin takobi ba? Na kokarta yin hakan baba. Na yi kokari ko don na faranta maka amma na gajiya baba. Mutane sukan bambanta ko uba da dama. Ken da ce ya gaji babansa. Kenan rayuwata ta yi muni in ban gaje ka ba? Me abin dariyar to? Abu Jandal din ma ba da san ransa ya raka ka ba. Kada ka tilasta wa ɗanka yi abin da baya so. Idan ba haka ba, zai nuna ma abin da ya sha bamban da na zuciyarsa. Faɗa masa Abu Jandal. Yi magana, kada ka damu. Gaya masa abin da ka gaya min. Ni ban ce komai ba. To ni zan faɗa. Baba na san ka dawo kana cike da farin cikin abubuwan da ka je ka faɗa dangane da Muhammad a wajen jama'a. Na rantse ka fi kowa iya magana a Quraysh. Amma ita iya magana takan ɗaukaka mai ita a wasu lokutan kuma ta kada shi. Kamar yadda takobi mai kaifi akan yaƙi zalunci da shi, akan kuma aikata zalunci da shi. Hakan shine ba daidai ba baba. Ba zamowar ɗanka daban da kai ba. Ka sani cewa abubuwan da ka faɗa akan Muhammad ba daidai ba ne kuma ba gaskiya ba ne. Faɗan gaskiya cikin ƙarancin iya magana ya fi faɗan ƙarya cikin ƙwarewar iya magana. Goyon bayan Muhammad kake kamar ɗaya daga cikin mabiyansa. Ka zauna tare da shi ne Abdullah? Ko kuma ka saurari wancan bauɗaɗɗen ne da ya kafirta sirikinka Abu Hudhaifa da wancan yar'uwarta ka sahala? Da na yi hakan, da kai ne za ka zamo na farkon sani, ba zan damu ba. To a ina ne ka samu waɗannan maganganun kenan? Daga gare ku, daga kai kanka. Tun muna ƙananan yara kai ne kake cewa Muhammad amintacce ne, ya fi kowa kirki, tausayi da kuma gaskiya. Sai kuma muka waye gari muka ji kuna cewa shi masirci ne, maƙaryaci. Idan muka yarda da magana ku ta yau to kun yi ƙarya a magana ku ta jiya. Ku yarda da maganar mu ta jiya da ta yau. Hakan ba zai yiwu ba.